alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'ar wannan gida namu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon karatu. Bismillah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwana masu sauraron mu, har wa yau kuna tare da mu a cikin fassarar littafin Muqamat na Imam Suyuti, wanda shine karatu na 7. Har wa yau dai muna cikin fassarar kalmomi masu tsauri da Imam Suyuti ya amfani da su a muqama ta farko cikin waɗannan muqamomi nasa. Za mu tashi kalmar alfawaku. Alfawaku, wannan kalma tana nufin shakuwa. Sai kuma kalmar alfakhitatu, ita kuma tana nufin shirwa. Duk da kuma alfakhitatu ana ce mata, ana gaya wa juhurma, ana gaya mata alfakhitatu. Wannan dabba, wannan tsuntsuwa mai suna juhurma. Hakanan kalmar aljarabu yana nufin karzuwa. Haka kalmar almurabba, almurabba shi kuma yana nufin kayan marmari da aka tatse ruwansu aka dafa a gurin dafawar, aka cakuɗa su da sukari, kamar a tatse ruwan inibi ko a tatse ruwan tufa. In an tatse sai a dafa a hada da sukari. Kamar irin lemuka da ake, za a ga lemon inibi, lemon goba, lemon tufa, wannan a iya ce masa almurabba da larabci. Sai kuma alyasamin. Alyasamin, kalmar yasamin wasu kan cewa yasmin, kuskure ne. Daidai din shine alyasamin bi fatihi sini, wato fure ne. Asalin kalmar ba larabci bace, a murakkabarta, amma a mufradan kalmomin larabci ne. Yas daga alyas ne, shine ɗebe hasu. Main shi kuma yana nufin ƙarya, mainu ƙarya. To alyasa main, haka suke cewa har sai koma alyasamin. To saboda haka yana nufin dai fure ne, nau'i ne na fure da ake amfani da shi kasashen larabawa domin kamsasa guri ko kuma domin ado ga guri. Sai kuma kalmar annisrin. Annisrin shi ma nau'i ne na fure, ana ce masa fulawar cina. Fulawar cina sunansa kenan. Sai kalmar narjis. Kalmar narjis shi ma nau'i ne na fure, duk da ana gaya wa farar albasa narjis. Sai kuma banafsaj, shi ma dai nau'i ne na fure. Sai kuma al'as, shi ma da hausa ma as din ake ce masa, ba shi da wani suna a iya abin da na sani da hausa. Sai kalmar as-sa'ud. As-sa'ud shine kalmar lofe ake cewa, ko lofe, abinda ake dandaka wani ganye haka a zuba a cikin wani dan abu haka, kamar yadda dai ake sha dan ko maganin mara ko maganin kaza. To dai wannan shine abinda ake ce ma wato as-sa'ud. Na'am. Sai kuma kalmar az-zahir. Az-zahir bizai wal ha'i as-saghira, ana ce masa, anan yana nufin nishi, a inda ya kawo shi al-Imam Suyuti, nishi. To amma kuma ana cewa az-zahir ana nufin atini, cutar atini, wanda ake yawan bayan gida din nan haɗe da majina, wani lokacin har da jini. Wannan cuta ta atini ana ce mata az-zahir. Dan haka za mu tsaya nan a wannan karatu na 7 insha Allah ta'ala. Sai kuma ku biyo mu a cikin karatu na 8, shi ma a cikin fassarar kalmomin wannan littafi mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To insha Allah za mu kawo ci gaban wannan littafi mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.